This episode of Skill Practice, I'm going to show you how to design a BMW logo in Coreldraw. So let's go to the practice. Idan za ka designing BMW logo a Coreldraw, za ka zo ka da farko za ka yi clicking a ellipse tool a toolbox. So sai ka zo ka yi designing din shi a design page kamar haka. Bayan ka yi designing din shi, za ka yi Ctrl D sai ka yi duplicating din shi. Bayan ka yi duplicating sai ka zo ka yi resizing a nan wurin. So za ka danna P a keyboard naka sai ka yi centralizing nashi. So a nan wurin yanzu za mu ƙara rage ma wannan girma kaɗan. So a nan wurin yanzu za mu sama wannan black color, sai wannan za mu zo mu samu wannan color din. So bayan da muka fidda shi a nan wurin yanzu za mu ɗauko ruler za mu yi amfani da ita. So a nan wurin ka ɗauko ruler sai ka zo ka danna P kai centralizing din ruler naka. Sai mun ɗauko horizontal ruler, shi ma mun yi centralizing wannan ruler din. So bayan nan wurin yanzu sai mu clicking a freehand tool a toolbox, sai mu zo a nan wurin yanzu clicking sai a wannan shi ma za mu zo sai mu so bayan da muka yanzu mun raba wannan cycle din mun zana wannan, so za mu zo mu aje a pick tool sai mu clicking a smart fill tool. Bayan mun clicking a smart fill tool sai mu zo mu clicking mu raba wannan cycle din. So yanzu mun raba shi kamar da za ku gani. So sai mu zo a nan wurin yanzu za mu sa mai color, a nan wurin sai mu sama wannan white, nan kuma za mu sa mai cyan. So bayan da muka sa color a nan wurin yanzu za ku ga cewa yanzu mun fidda sketch na logo din. A nan wurin yanzu sai mu highlighting din shi. Bayan ka yi highlighting din shi a nan wurin yanzu mun yi selecting cycle din gaba ɗaya sai ka danna F12 a keyboard naka, za mu sa mai outline. Yanzu a nan wurin yanzu za mu zo mu clicking akan wannan a matsayin outline, sai a nan wurin width za mu sa number 4. Bayan nan wurin yanzu za ku ga cewa yanzu wannan shine a logo namu. Sai za mu zo mu clicking a text tool. Bayan mun clicking a text tool sai za mu zo mu sa B space M space W. Za mu zo a nan wurin sai mu zo mu ɗauko wannan text din sai mu kawo shi. Za mu sa mai color, sa mai white. So a nan wurin yanzu sai za mu zo mu kai shi 100 a nan. So ya yi girma da yawa, za mu zo mu rage shi. Bayan da muka ajiye wannan rubutun a nan wurin yanzu sai ka zo a menu bar sai ka clicking a kan text, sai ka zo a pick text to part sai ka clicking. So bayan ka yi clicking sai ka zo ka wannan zai baka daman ka ajiye wannan text din. So a yanzu za mu dan yi zooming ta yadda sai mu clicking jawo shi ƙasa. So wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi designing BMW logo a Coreldraw. Idan kuna son tutorial a game da yadda ake amfani da Coreldraw, za ka iya zuwa ka duba playlist na Coreldraw a wannan channel din. Alright, this is how to design a BMW logo in Coreldraw. If you want to learn more about Coreldraw, you can go ahead and check out my playlist.